Halo, kana lahiya? Ya ku lahiya ko? Halo, Ya kuri ya ibada kuma. da dama ibada kush. Allah ya kare muku masifa, Allah ba ku lafiya da zama lafiya. Amin. Wane ne? Malam Sani ne, ina yaran ku duk lafiya suke? Wane ne Malam Sani? Kai hakuri sako ne na amana aka bani in faɗa maka. Aha, to bani shi. Malam Sani na sararin. Kaɗan jaye daga cikin mutane haka. Insha Allah, na hita mutane. Ubangiji Allah shi kaura ma masifa, Allah shi kare ma bala'i duniya da lafiya. Amin. Ina ne kike Malam Sani? Mu ganan ya mai nake. Ya mai kuke? To, ina jin ka. Ka san ni ne? Subhanallah. Me yasa kake yin gaugawa? Ita gaugawa nau'i ne na shaitan. Kama mutum bai san ka ba ka kire shi kenan ya kamata tana na san sani in san shi yahi. Ko? To ai in kai hakuri ai kaga tunda ni kire ka kuɗi na ne na sani kire ka. Allah gaskiya ne. Ai kaga dole in gaya maka sako ko? Tabbat to ina jin ka sani. Ba kai kire ne ba ni ne kire ka da kuɗi ko? Wallahi kana da gaskiya. Tana wata kila yarar ne kai baka san ne ba shi yasa na tambaye. Ba Iran bane ba. To khalas tunda ba Ubangiji Allah shi kare maka masifa cikin zuri'arka, Allah kare ma bala'i kare. Amin Malam Sani amin. Allah shi baka lafiya, Allah shi baka zama lafiya, Allah ya kauda maka fitina da dole. Amin Malam Sani amin. Allah shi kara maka matsayi wurin kujerarka ta neman abinci. Allah shi kara maka. Amin rabbil alamin. Ya ubangijin samai da kasai Allah ya kai sunan ka wurin Allah kudura, Allah da Allah ke rubuta yan aljanna, Allah ka sa sunan ka. Amin. Allah shi kare ma fitina duniya wa lakira. Allah shi kare ma bala'i duniya wa lakira. Amin. To yaro ka dai na kire ka ni dattijo ina fatan alkhairi a gare ka amma dai baka gane ni ba. Allah gaskan ka. Ka yi hakuri da Allah domin mu yastama'una alqur'ana ne mu rufanan musulunci ne zakati ta dukiya Allah ya tsaga da rabanka Allah ya ce mu baka domin ka taimaka ma addinin Allah bisa doron duniya. Tabbat amin. Dan masallaci ya lalace in muka baka wannan dukiya ka gyara. Masallacin da babu shingidu ka saya ka zuba. Ga inda babu masallaci na juma'a irin wannan rana a sallar juma'a ka gina masa masallaci ka daka jariya. Amin insha Allah. Ka taba zuwa Saudiya? Ban taba zuwa ba. Wannan shekara ta sama mai zuwa da Allah ka je Saudiya domin za mu baka kuɗi masu yawa sai fa miliyan 219 Allah ya ce mu baka. Tabarakallah Allah ya sa. Ce ta dukiya Allah ya ce mu baka yaro domin Allah mu baka. Kaji ko wannan rana kuma mai albarka domin ita wannan rana ta yawmin juma'a ta rana ce mai ɗaukaka bisa doron duniya. Allah gaskiya ne. To za ka daure ka sai mu alqur'ani kwara guda domin muna son mu yi dukiyar ka addu'a mai mata sabkata alqur'ani. Ni ba na sallah. Kirista ne? Ni ba Kirista ba amma ba na sallah ba musulmi ba kuma. To pagan ne kai kenan. Kai pagan ne. Shaitan? Pagan. Mene ya teza? Pagan wanda baya da addini a duniya. To ni shi ne. Kenan. Ya baka da addini. Ni Makka ma ban da labarin ta ban san menene ake ce. To can maka. Allah ka gaggauta tsine maka albarka. Ni ba sallah nake bayana ni na Makka. Makka na yi son ka kai ni maradi ka kai ni Makka. Kira ne Allah ya tsine maka albarka. Kai ma Allah tsine maka barawan banza. Sai Allah ƙara tsine masu na kai baka da addini Allah wace ka. Addini kai baka da shi iskaro barawo. Sai je munafiki fakirin banza Allah ya tsine maka albarka. Fakiri ka kabura.